ƙasa ta matsi Sa'adu a wata ruwayan ma da ta matse shi sai da a wazar hagu ta game da ta dama. Annabi ya ce da akwai mutum ɗaya da zai kuɓuta daga wannan matsar, ya ce da ya kasance Sa'adu, wanda zai shiga cikin kabari ya haɗu da irin wannan matsar, bancin musibar da ya gani ta mala'ikun mutuwa da zafi da raɗaɗi na ɗiban rai, ya haɗu da matambaya a cikin kabari masu tsananin baƙi, malaka ne aswada ne azraqan. Shin menene ke ga duniya wanda zai iya rudin shi? Bugu da ƙari ka dubi irin nau'in azabar da ake yi a cikin ainihin kaburbura. Na ba mu wani asari na Abdullahi bin Umar wanda ya biyo a gun wata makabarta, ya ga wani mutum ya rugo da gudu, ya ƙasa ta buɗe ya fita, wato kabari ne ya buɗe, wannan mutumin ya rugo da gudu yana faɗin ya Abdullahi ka bani ruwa, ya Abdullahi. Shi fa da wuta yake yi. Abdullahi ya ce ni ban san yadda aka yi san sunana ba, ko dai ya yi kirdado ne saboda dukkanin wani namiji ana ce mishi Abdullah bawan Allah. Ya ce ni ban sani ba. To amma kuma yake sai ga wani ya rugo a cikin ainihin kabarin ya fito, ya tsallako ya sheko ya biyo shi, yace ya ɗauki wani sungumi ya buga mishi, wanda wannan sungumin babu wani falalen dutse a faɗin duniyar nan, daɗa mountain Kilimanjaro ne ko mountain Everest, wanda ya fi kowane dutse girma a duniya, wanda za a ɗaukar wannan kulkin abu da dutsen face ya koma gari ga baki ɗaya. Wallahi da irin shi aka mayar da mutumin nan cikin kabari, wanda yana daga cikin bala'o'a waɗanda ɗan adam ke haɗuwa da su a cikin kabari. Sannan kabarin nan baka san iyakacin shekara nawa za ka yi a cikin shi ba, wanda yau azaba rashin lafiya kurum ta yini 2 zuwa yini 3 ya mutum ya ƙara da ita, balantana ma a yi maganar abin da za a haɗu da shi cikin kabari, wanda baka san iyakacin lokacin da za a ɗauka a yi tashin kiyama ba. Sa'an nan yadda ka ga kabarin haka za ka ga kiyama. Wanda ya ga sauƙi a cikin kabari akwai tsammani ya ga sauƙi a kiyama ko? To wanda ya ga azaba a cikin kabari fa, ai manuniya ce da cewa kiyamar shi fa ba za ta yi kyau ba. To ƴan uwa musulmi wanda guzuri ne muke makanmu irin waɗannan mutanen waɗanda suka sahabanci annabi, wanda zaman ka sahabanci annabi kurum ya ishe ka samu certificate ta aljanna. To balle da suka yi wannan sun biyo wannan da aiki na gari.